Tambayar wasu ɗalibai ita ce, me ake nufi da ƙa'idodin rubutu da kuma ina ya kamata a yi amfani da manyan haruffa? Ga amsar kamar haka. Ƙa'idodin rubutu ba wani abu ne face dokokin da ya kamata mai rubutu da harshen Hausa ya yi la'akari da su wajen samar da rubutunsa da inganci. Wannan ƙa'idodin sun haɗa da amfani da manyan haruffa da kuma amfani da alamomin rubutu. Me ake nufi da alamomin rubutu? Waɗannan su ne abubuwan da ake amfani da shi wajen nuna alamomi a cikin tsarin rubutunmu na yau da kullum, kamar su aya, wakafi, alamar motsin rai, alamar maganar wani da sauransu. Amma bari mu yi ƙarin bayani dangane da ina ya dace a yi amfani da manyan haruffa. Ana yin amfani da manyan haruffa a waɗannan wurare. Na farko, a sunan yanka. Duk sunan mutum ko sunan wuri ko sunan gari ko sunan rafi ko sunan makaranta ko da mene in ka san hakikanin sunansa, to ana fara wannan suna ne da kuma babban harafi. Sannan kuma ana fara rubutu da babban harafi. Duk lokacin da aka sa kamfani aya, harafi na gaban da za a rubuta dole ne ya zamanto babban harafi. Waɗannan da waɗansunsu su ne hanyoyin da ake amfani da shi wajen fara amfani da babban harafi wajen. Sannan kuma ana iya amfani da babban harafi a wajen rubuta sunaye na kwanakin mako ko watanni ko kuma sunayen littattafai masu sarki ko kuma sunayen unguwanni, ƙasashe da dai sauransu. Dukansu ana buƙatar a yi amfani da babban harafi. Wannan shi ne amsar.